Salamu alaikum. Ayiba. Kuna gida ko kuna gona? Ku kwana lahiya. Akana anka muku ya zo daidai. Saba an samu da dama dama. Ta yi da kai ku. To ku azan zanta ga munan ta ba in ba ma za ta yi da kai ku ba ko ida da babbake. Ga munan ba da gobe ku gaggyara ta ku dora babbake ku ida. Daga gida na lahiya ko. Allah ya biya da buƙatar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya da buƙatar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah shekara wadatar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mun gore mun ga karin Muhammad
Allah ya sa